suna zuciyata a harshen Larabci wato kalbi, ya siffanta so da cewa so wani abin sha ne da ke cikin kofin zinare wanda ake shayar da shi ga zuciyar da ke cike da rahama da tausayi da jin kai da hakuri da kuma fadin kirci wato hadi fushi kenan. Muhammad Afaf ya kara da cewa so mabudi ne na aiki da mutum ke dorawa kansa domin kyautatawa ko kuma farantawa ga waninsa. Wannan shine ma'ana ta so daga cikin wannan littafi na sirrin so daga marubutan nan guda biyu, Maryam Nasrullah littafin ta na How to Express Love da kuma Muhammad Afaf a cikin littafin sa na Kalbi wato zuciyata. Khadija, akwai abubuwa da yawa ai daga jin wannan da ya kamata dan mutane wani abu da kai sani akan soyayya, wanda kuma sanin sa da kuma samun ilimi akan sa yadda zaka gudanar yana taimakawa wajen kaurecewa matsaloli da dama. Lokacin mu ya kure Khadija, ina ganin zaki karanto mana sakonni daga dandali. Sai dai kamar yadda muka faɗa, group din mu dai yana da ka'ida, yana da kuma dokoki. Wanda ke son shiga group din zai tuntube mu a WhatsApp ya turo sako kenan, ba kuma labari zaka yi ta ko ina kwana an tashi lafiya ba, a'a kawai turo ina son shiga group. In ka yadda da dokokin mu zaka shiga 0706648496 ita ce lambar da za a turo sakon na WhatsApp. Ita ce kuma lambar da idan kana buƙatar wancan littafi za mu iya tura ma shi. Sannan kuma Khadija, muna ba masu saurare haƙuri, ba mu da isasshen lokacin da za mu iya sauraron kowa, ko da online ko offline ko kuma a studio. Abin da muke fata dai shine a cikin abin da muke koda mutum ɗaya ne ya ƙaru ya kuma amfana, muna tawassuli da wannan. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi. Amin ya Allah. Khadija, a gurguje. Sako. To, sakon mu taɓo na. Ki dan taɓo na dandali mana ko? Na'am. To, sai dai su ma kawai mu ɗan ambaci sunayensu waɗanda suka turo saƙonnin, don na gan su ga su nan kala-kala. Ga wani HS ɗin ce. Alimai Chelsea ma ɗan Maliki ya turo saƙo. Na'am. Mun gani kuma muna godiya. Sannan akwai Halifa Fiyo shi ma ya turo saƙo. Na'am. Akwai Alhaji shi ma ya turo saƙo, mun ga saƙon nasa. Jibril Aliyu Adam ma mun ga saƙonsa a dandalinmu na. Assalamu alaikum. Wa salam, ga kira mun samu. Yau wala Abdullahi ki da kai da Hajja Khadija, fatan alkhairi a gare ku. Na'am, muna godiya. To kai sai sunana Usman Abdullahi, suna kira ku ne daga nan gurin Tinshama. Na'am, a gurguje lokacin mu ya kure. To ba shakka, ubangiji Allah ya saka muku da mafici alkhairi, saboda an yi sara kan gaba, saboda waɗannan abubuwan da kuke karantowa mu ma muna karanta daidai gaban shiga, saboda mu ma al'amarin ya kusa sauran 'yan kwanaki gaba da mutum daga ciki. Muna fatan ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da junanmu. Allah kuma ya kauda dukkanin wata fitina da kuma su sauran waɗanda za su yi daga cikin. Allah saka muku da mafici alkhairi. Sunana Usman Abdulaziz daga nan gurin Tinshama. Allah bala muna da. To, muna godiya Malam Usman. To, Malam Usman, muna godiya. NYS NSYD shi ma ya turo saƙonsa. Na ɗauka NYS. Na'am. To, shi ma ya turo saƙonsa kuma muna godiya. Allah ya bar zumunci. Amin. Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Barka dai, da sauri-sauri. An kai mu lafiya yanzu. Lafiya lau. Allah, muna faɗaɗuwa da wannan zance da wannan maudu'i. Allah ya saka. To, muna godiya sosai. Me sunan? Abin da ke faruwa ne, ba wanka dubu daga ɗaniyar kuka. Na'am. A zai da alƙa'amina. To, insha Allah, muna matuƙar godiya sosai. To, Malam Ashiru, sarkin labarai. Ya riga ya zo ya fara zazzare idanuwa. Masu saurare, ya ka abin da za mu iya kawowa kenan a cikin shirin likitan masoya na wannan mako. Sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kuma karɓa da haƙuri sakamakon yanayin yadda nake ciki, ita ma Khadijan da alama ya shafe ta. Muna addu'a Allah ya sa an amfana da ko da gaba guda ɗaya ne cikin abin da muka tattauna, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa da garanti rediyo a cikin al'umma. A saurari Ashir Gidan Tudu a cikin takaitattun labarai. Soyayya, karmi yau da buwa, so ku ci ga hawa.
matar mata kar ku taba ni yar gata ku bar ni kawai nayi mata rawa babu irin ta cikin mata ku ji da wuta na maza kar ku taba ni ni dan gata ku bar ni kawai nayi masa rawa babu irin sa cikin su maza matar mata matar mata ku ji da wuta na maza aka ce da na san kin gano ke zaki bar sa alabani da lashirin likitan masoya kenan ka saurara daga nan mita 94.7 a sango na FM sai a tara a ranar Lahadi mai zuwa insha Allah domin kasancewa da wani sabon shirin na likitan masoya karfe 10 saura minti 5 lokacin da za a gyara zama domin sauraron wato takaitattun labarai daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum fatan za a yi saurare lafiya